بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عداهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فيا عباد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da ya hada fuskokinmu a wannan babban masallaci mai tarihi masallacin Juma'a na Sultan Bello Jami'ar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a cikin wannan babban birni na Kaduna ba dan komai ba sai saboda wa'azi na addinin musulunci. Wa'azinmu na yau ya zama abin da ake cewa ribar kafa. Asali ba wannan wa'azin ne ya shigo da mu Kaduna ba. Abubuwa guda biyu suka shigo da mu Kaduna. Abu na farko akwai ɗalibai da shugaban kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna na tarayyar Najeriya fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau ta hanyar directorate na basic education na wanda kungiya wanda associate professor Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo yake jagoranta. Akwai ɗalibai guda 11 da shugaba ya ba su scholarship za su yi karatu a jami'ar musulunci ta Nijar da take Sayi. Waɗannan ɗalibai za su kama hanya zuwa jami'a, shine suka zo tare da iyayensu domin su yi shugaba da jagorin wannan ƙungiya bankwana kuma a ba su shawarwari. Waɗanda irin wayannan ɗalibai yanzu maganar da nake da ku akwai waɗanda adadinsu ya kai guda 28 da sun yi graduating duka sun gama digiri a ƙarƙashin wannan scholarship na shugaba. Wasu daga cikinsu har sun fara masters a wannan jami'a. Akwai kuma ɗalibai da adadinsu ya kai 49
waɗanda su ma shugaba ke ɗaukar nauyin su suna karatun digiri a wannan jami'a, a jami'a guda ɗaya. To muka zo domin ƙarfafa waɗannan ɗalibai. Abu na biyu, taro da ƙungiyar wato haɗin kan ƙungiyoyi na addinin musulunci suka shirya, la'akari da ƙalubale da yake fuskantar wannan ƙasa na yadda za mu tunkari waɗannan ƙalubale da waɗannan matsaloli da yardar Allah maɗaukakin sarki mu ba su wambulo sabon dai. To kuma sai aka ga maluma sun shigo na sunna, sojoji na sunna da sojojin sama na sunna da sojojin ƙasa na sunna da sojojin kundumbala a ruwa na sunna da 'yan atilare na sunna da general da su man Nasir Kidir suka zo suka roki shugaba cewa ya kamata a sa wannan wa'azi. Ga wa'azi ya rikide ya koma wa'azi na Afirka, kuma dama wannan jami'a ba ta Najeriya ba ce, jami'a ce ta Afirka a wannan masallaci. To muna addu'a wanda ya fara haskaka wannan majalisi, babanmu kakanmu a da'awa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka kara lulube gabarinsa da rahama, Allah ka kara wa zuri'arsa albarka, Allah ka kara haskaka wannan da'awa tashi. Maluma da dama sun yi wa'azi, ciki na samu malami sakataren majalisar malamai Sheikh Gambo Kyari daga Borno yana wa'azi, wani gingime mai malami ne, Allah ya masa baiwa da yawa, matsalarsa guda ɗaya kawai shine kanuri ne, banda wannan baya da wata matsala. Sannan Malam Lawan Abubakar Trayon, kura tun kina karama sunan ke ɓaci wajen 'yan bid'a, yanzu nan ya kammala wa'azi. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, kuma manyan hafsosi sai shigowa suke yi. Duka abinda aka bani minti 15, kuma a saurara la'akari da Kaduna, kuma ana maganar Sultan Bello, irin shugaba, irin alaramma da sauransu, mu 'yan gida ne a wannan wurin. Akwai maluman da ba koyaushe suke samun daman shigowa ba, kuma yau Allah ya ba mu sa'a sun shigo. Irin waɗannan maluma su ya kamata a ba su fili su yi wa bid'a da shirka fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Mu kuma da yardar Allah madaukakin sarki muna nan in Allah ya amince. Amma wannan dama da aka bani zan samu ko aya kwara ɗaya tallin karanta, daga nan in cika wa rigata iska sauran maluma su zo a ci gaba da fafatawa. Ana ramma Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul Nahl, yace wa anzalna ilayka dhikra وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. wannan aya tana gada mana primary assignment na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asalin aikin da Allah ya turo annabi yayi a nan duniya, wanda 'yan ƙato suka ja daga suna ga sai sun yi juyin mulki, sun kwace wannan fawa da Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa hannunsu, wai a haka kuma matsiyata wai su ne masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara ku shi, Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da zikiri ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalmar zikiri a Qur'ani mai girma tana zuwa da ma'anoni da yawa, amma a wannan aya da Alaramma ya karanta mana tana nufin Alƙur'ani mai girma, tana zuwa da wasu ma'anoni ba ma'ana Alƙur'ani ba.
amma a wannan aya tana bada ma'ana ne na alqur'ani mai girma. Ba mu da lokacin da zamu tattauna akan sauran ma'anoni da take zuwa da su, amma dai shaida akan cewa tana zuwa da ma'ana ta alqur'ani mai girma, ayoyi da yawa sun tabbatar da fassarar akan wannan aya. Daga cikin wayannan ayoyi Allah madaukin sarki ce inna nahnu nazzalna dhikr inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Yace wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. Ana rama ka san dan kalakato taurin kan tsiya ne da shi, yana iya cewa duka ayoyin da muka karanta ba inda aka ce Qur'ani karara aka kira shi da zikiri. To bari mu baka karara. Allah ya ce sad wal Qur'ani dhikr wal Qur'an zikir. Yanzu kan duk taurin kanka dole ka yadda cewa nan gurin me ake magana akan sa? Ana magana akan alqur'ani mai girma ne. To Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da alqur'ani ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar an tambaya ya Allah saboda me dalilin da yasa ka saukarwa annabi da qur'ani? Baka sa wata printing press ta mala'iku ta buga Qur'anin aka raba wa kowa kwafi na ɗaya aka ce je karanta ba, sai ka zaɓi annabi sai ka sauka masa da Qur'anin. Sai Allah ya ce li, wannan li ita ake cewa lamu ta'lil. Malaman Kanawa suka ce li ba da banza ba, kenan akwai dalili. Menene dalilin? Shine litubayyana linnasi, domin ka yi wa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abinda aka saukar musu. Kai annabi kai muka dora wa kwangila, muka dora wa aiki, muka dora maka assignment na ka yi wa mutane bayanin me zaka musu? Ma nuzila ilaihim, abinda aka saukar musu. Menene abinda aka saukar musu? Alqur'ani mai girma. Kenan ka yi musu bayanin me alqur'ani mai girma yake nufi. Kenan yanzu muna da abubuwa guda biyu, akwai almubayyin akwai almubayyan. Abu na farko muna da manuzila ilaihim, abinda aka saukar shine alqur'ani. Abu na biyu ko muna da aikin da aka dora wa annabi shine me bayanin wannan alqur'ani. Kenan ga qur'anin ga bayanin qur'anin, ga qur'anin ga fassarar qur'anin, ga qur'anin ga bayanin abinda qur'anin ke nufi, ga qur'anin ga to menene bayanin alqur'anin? Shine sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma da aka saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qur'ani, yayi bayanin qur'ani ko bai bayanin qur'ani ba? Yayi bayanin qur'ani ta hanyoyi da yawa. Wani lokaci ayar alqur'ani mai girma takan zo da bayani a dunkule, sai annabi a sunnarsa sai yayi bayanin, ya warware yadda magana take. Alqur'ani mai girma ya ce ku tsaida sallah ku bada zakka, wa aqimus salata wa atuz zakka. Yace ku tsaida sallah sannan ku bada me? Ku bada zakka. Abubuwa da yawa za su taso. Nan Qur'ani ya kawo sallah a dunkule. Ya Allah, muna so mu san sallan nan wace da wace za mu yi. Sai annabi ya bayanin akwai azhar, akwai la'asar, akwai magariba, akwai isha. Raka'a nawa za mu yi? Annabi sai ya bayanin asuba raka'a 2 za ku yi, wannan raka'a kaza za ku yi, wannan raka'a kaza za ku yi. Me za mu karanta? Ku karanta Fatiha nan, ku karanta sura nan. A bayyane za mu yi ko a boye? Nan ku yi a bayyane, nan ku yi a boye. Ya za mu yi ruku'in, ya za mu yi sujadar? Duka waye wannan bayanin? Annabi Muhammad. Allah ya ce ku bada zakka,
zakar da me ake cirewa zakar annabi kai zaka bayani litubayyana linasi ma nuzila ilaihim abinda zan fidda zakar sai ya kai wani adadi annabi yi musu bayani sai ya shekara ko bai shekara ba annabi yi musu bayani qur'ani is silent bai ce komai akan wannan ba gwargwadon me zamu fitar annabi yi musu bayani kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yadda zaka yi ka cire zakka sai ka tuntubi ofishinsa ka ji wani bayani yayi kamin ka iya fitar zakka wani lokaci alqur'ani zai kawo abun a sake amma sunna sai ta kayyade domin a fahimta ya zaka ka gane wannan Allah ya ce wasariqu wasariqatu والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم الله يتي والسارق براو نمجي والسارقة da barauniya faqata'u aydiyahuma ku yanke hannayensu me ake cewa hannu tun daga kafada zuwa ina kenan idan za mu yi aiki da Qur'ani in muka ɗauko adda muka kama ɓarawo daga ina za mu sare masa hannu da ya kafaɗa saboda Qur'ani ya faɗi abun a sake amma sunna ita ta zo ta ce ba daga kafaɗa za a sare ba daga iya idanun hannun nan ne inda za a sare kenan sunna ita zo ta ƙayyade mana abin da aka ambace shi a sake akwai abin da za a zo a faɗe shi yana buƙatar fassara sahabbai duk da larabcinsu ba su gane ba Qur'ani yace alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulm alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun Allah yace waɗanda suka yi imani basu cuɗanya imanin su da zalunci ba sahabbai hankalinsu ya tashi waye bai taɓa yin zalunci a cikin al'umma ba kowa ya taɓa manzo Allah sai fassara musu yace a zaluncin da wannan ayar take nufi tana nufin shirka kamar yadda Allah yace inna shirka la zulmun azim lalle shirka zalunci ne mai girma nan Qur'anin ya zo da bayanin da yake bukatun sai an yi sharhi a fahimce shi wane ne zai yi sharhin a fahimce shi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ma wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ambaci shari'a sabuwa kar da Qur'ani mai girma bai yi magana akan ta ba amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da yace ayi ko a bari da izinin Allah ne yake magana ko ka ga magana a Qur'ani ko baka ga magana a Qur'ani ba da izinin Allah ne yayi shi yasa da aka je yakin Kaibara manzon Allah ya nuna wa sahabbai wasu dabinai da sahabbai suka sare wasu suka bar shi a tsaye hankalin sahabbai ya tashi da Yahuda suka fara cewa sun zo sun sassare musu dabinai sai ga aya ta sauka Allah madaukin sarki ce ma qada'tum min linatin aw taraktumuha ma qada'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillahi wal yukhziyal fasiqin Allah yace dukkan wata bishiyar dabino da kuka sare ko kuka bar ta a tsaye ba ku sare ta ba fa bi idhnillahi da izinin Allah ne akai wannan ko zaka yanka dan kala kato da wuka bai isa ya gaya maka a Qur'ani mai girma ina ne Allah ya ce ya ba da izini ku sare wannan bishiyar ko ku bar wannan bishiyar ba amma tunda da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi to da izinin wa aka yi da izinin Allah madaukakin sarki aka yi saboda haka sunna ita ce wacce take yin bayani take yi wa sahabbai sharhin ayoyin alqur'ani mai girma waɗanda aka saukar ta ina yan kalakato ke batar da jama'a bari ba da misali ko guda daya sai su ce to ai hadisin akwai tuka da warwara in ka ce menene ga hadisi a Bukhari sahabi ya ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari daga tsaye kusa da wata bola ta wasu mutane sai ce ga kuma hadisin Aisha a Tirmidhi Aisha ta ce duk wanda ya ce muku annabi ya taɓa yin fitsari a tsaye kada ku gaskata shi kenan hadisan an samu tuka da warwara wannan ya nuna hadisan ƙarya ne saboda shi a sakarcinsa da jahilcinsa bai san idan aka samu hadisai guda biyu
da a zahirinsu kamar sun yi karo da juna, ya malamai suke bi su warware matsalar ba. Za a binciki hadisan wanne ne ya fi inganci. In aka samu wannan ya inganta wannan bai inganta ba, sai a kaga sai a aje wanda bai inganta ba, a ɗauki wanne, a ɗauki wanda ya inganta. Sai aka bincika aka samu duk sun inganta, malamai suka ce akwai sauran aiki, sai mu bincika mu ga wanne ne annabi ya fara faɗa ko ya aikata, wanne ne aka yi daga baya. Sai mu ce wanda aka yi daga bayan hukuncinsa ya soke hukuncin na farko, ba tuka da warwara ba ne. Muka bincika muka gagara gane wanne ne aka yi farko wanne ne aka yi daga baya, sai mu duba mu ga hadisan za su iya haɗuwa ko ba za su iya haɗuwa ba. Aisha radiyallahu anha a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, sai nace duk wanda ya ce muku annabi ya kanmu wata bataliya yan aikanmu su muke turawa su karɓo ran shi. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. نوكم أكتش إذ يتوفى الذين كفروا سوى كي كربانا عنان الملائكة سيكا تي القرآن بما قولي بيوي بابا كي بيوي بكو ياي باكي بركتي saboda kai jahili ne baka san addini ba. Kenan idan da wannan ne za ku rinka ruguje hadisai, kuna gama ruguje hadisan kan wa za ku dawo? Kan Qur'anin za ku dawo, shi ma ku rushe su. Shi yasa ƴan dakon kafirci ne, ƴan kwangilar kafirci ne domin su lalata addinin al'umma. Shi yasa ku kalle su, akwai wanda kuka ya kama da musulmi a cikin su? Kowane matsiyaci ya kankara gemu sai ka ce karuwa sabon gari da suna addini. Naji baka yarda da hadisi ba, Qur'ani ya ambaci gemu ko bai ambaci gemu ba? Ana ramma قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي. قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. kenan malamai in suka zo sai su ce maka wa'annan ayoyin ba tuka da warwara a cikin su. Ya ba tuka da warwara? Da Allah ya ce bataliyar mala'iku ke zuwa dauko ran, haka ne bataliyar mala'iku ke zuwa dauko rai. To da Allah ya ce malakul mauti fa, saboda malakul mauti shine shugaban su. Idan al'umma ta aikata aiki amma tana da shugaba, in an zo ba da labarin aikin wa za a ce ya aikata aikin? Ba ku an samu ba. Ɗazu na ga wani titi a nan cikin gari, na ce waye wannan titin, sai aka ce gwamna wane ne ya yi titin. Da Allah an tambaye ku tsakaninku da Allah shi ya yi titin? Ya tuka gireda ya je ya tona hanya, ya hau buldoza, ya hau lula, ya ɗau cebur, ya ɗau diga, ya zuba kwai. Su wane ne suka yi? Amma waye jagoranci aka yi? Kenan da shi ya jagoranci aka yi sai aka jingina aikin zuwa gawa, zuwa gare shi. Haka ne? Yanzu muka ce shugaba ya ɗauki nauyin wata tawaga ta ɗalibai za su tafi karatu, a madadin suwa ya ɗauki tawagar? A madadin ƙungiyar Izala. In na ce ƙungiyar Izala ta ɗauki nauyin tawaga sun tafi karatu, ƙarya dai? In na ce shugaba ne ya ɗauka, ƙarya dai? Kowanne daidai ne ko ba daidai ba ne? To ku saurara. Me yasa kuma wacce ayar ta ce Allah ne yake yi? Su mala'ikun gaba ɗaya da su da shugaban nasu, waye ba su umarni? Idan na ba wani umarni na ce harbe wani, idan aka zo ba da labari, wa za a ce ya yi kisa? Wanda ya ba da umarni shine wanda ya kisa, saboda shi ya ba da umarni a je a yi. Kenan Allah shi ya ɗauka ko ba shi ya ɗauka ba? Kenan kowa an jingina aikin zuwa gare shi gwargwadon matakin da ya ɗauka lokacin da za a gudanar da aikin. Ayoyin su fito dalla-dalla, ka gane ma'anarsu. Kai ɗan ƙala ƙato, Qur'ani ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Yini ɗaya na tashin alƙiyama, Allah ya ce daidai yake da shekara nawa? Ba ku an samu ba. Shekara 1000 nawa? 1000 alfi sanatin. Shekara nawa? 1000 ko? To tarujul mala'ikatu
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. نقول ما كتير shekara 1000 nawa to kenan nan kala kato sai mu ce a daina aiki da Qur'ani saboda ga wata aya ta ci karo da wata aya dan kada kawai kungurmin jahili baka san inda addinin musulunci ya rufa ba. Idan wannan hukuncin wai ka samu hadisi kaza ka ce ta yanzu ga wannan hadisin ya ci karo da can ya nuna hadisai ƙarya ne da jahilcin ka kai hukunci. Qur'anin ma wannan hukunci in ka masa warga da Qur'anin zaka yi. Wani ma wannan ƙaro ƙato ba cewa hadisan nan fa ruwaito su aka yi, shi Qur'anin fa ba ku an samun ba. Yanzu ana rama da ya karatu da ruwayar waye karatu, Hafsun nan annabi ne, sahabi ne. Oh, ka yadda da Qur'ani ruwayar Hafsu, in ma baka yadda ba kai warshun nan annabi ne, sahabi ne. Kai Qalun din nan annabi ne, sahabi ne. Ya ruwaito wajen wani ya ruwaito wajen wani ya ruwaito wajen annabi, shi kuma ya koya wani ya ruwaita daga wurinsa. Da haka Qur'ani har ya so inda muke. Hanyar da Qur'anin ya zo ya same mu, hadisan ma haka suka zo. Sahabban da aka ruwaito hadisan daga wajensu suka ji daga annabi, su din ne suka jiwo Qur'anin daga annabi suka karantar da almajiransu. Hanyar da Qur'anin ya zo da hanyar da hadisan suka zo duk ɗaya ne. In dai matsalar ka ita ce ruwaya, Qur'anin ma rushe shi za ka yi gaba ɗaya. Ina ganin wa'annan Qur'ani suke so su fara kai wa hari, suna jin tsoro, shi suka ce ba mu fara rushe sunna, muna rushe ta, to Qur'anin ba za mu sha wahalar rushe shi ba. Allah kada ka ba su sa'a. Ai ta waje sai gari ya waye, matasa a ci gaba sai gari ya waye, wanda ya yadda a ci gaba sai gari ya waye ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana rama kaga wani goro ci haka da tsawo ke. Maluma suna biyowa bayan Allah ya da shara fage ne wanda muka yi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.